Abubuwa uku da suke faruwa a daren farko da babu wanda zai gaya ma. Bidiyon nan satar amsa ne na musamman ilimi da kuma ƙarin haske ga 'yan uwanmu samari marasa auren da har yanzu daren farkon su bai zo ba. Idan kai ba saurayi bane, ma'ana kai mai aure ne kuma ka riga ka yi daren farkon kawo yanzu, to zan baka shawarar da ka hakura da kallon bidiyon nan take. Saboda idan ka kalla tabbas zai saka jin haushin kwafsawar da kai ne yin jima'i da cin kaza a daren farkon, da kuma saka takaici da dana sanin rashin sanin abubuwan nan da zamu yi bayani kafin daren farkon naka. Amma still idan kana son kalla, bismillah, zabi ya rage naka, domin kan mu yanzu lokaci ne da zamu waiwaya kan 'yan samarin da muka yi bidiyon domin su. Kuma zamu fara ne da yi muku wannan tambayar kamar haka: me abokinka ko wani wanda ya taba aure taba gaya ma da na faruwa a daren farko, ko kuma kai me kake tunanin yana faruwa a daren farkon? Rubuta mana a comment. Amma a nan yanzu zamu so dukkan tunaninka, duk wani abu da ka taba ji ko gani a fina-finai da ke faruwa a daren farko, da ka ajiye shi gefe guda ka kuma sauraro wa'annan da zamu faɗa ma da kyau, domin su ne wa'anda suka fi dacewa da kai a daren farkon ka. Wanda na farkon shine jima'i baya faruwa a daren farko. Ba haramun bane, ba kuma wani laifi a yin jima'i a daren farkon, sai dai amma yin yana jawo abubuwa da yawa marasa kyau da rashin dacewa. Na san maybe yanzu kana son yin tambayar me yasa yin jima'i a daren farko bai dace ba, sannan wayannan abubuwa ne marasa kyau da yin jima'i a daren farkon yake jawowa, da kuma idan baka yi jima'i a daren farko ba to me yafi kamata mutum ya yi. Haka ne? Idan hakan ne, kwantar da hankalinka, domin ko muna dukkan amsoshin tambayar da za su gamsar da. Amma kafin nan, dan Allah ka yi mana like din bidiyon nan, mun bata lokaci sosai wajen yin sa, kuma in har kai saurayi ne ka daure kalla zuwa ƙarshe, zaka samu fa'ida da ilimi sai a ƙarshen. Kuma a matsayin mu na musulmai Hausawa, muna da al'adu a harshence da kuma dokoki a musulunce da muke bi tun daga fara neman aure har zuwa shaidar daura auren, wanda wannan shaidar ce take raka amarya har zuwa ɗakin saurayin namijin mijinta cikin alfahari, murna gami da dandazon rakiyar ƙawaye da 'yan uwanta, yayin da ango da abokansa kuma ke fafutukar nemo gasasshiyar kaza da yago don zuwa karɓar amarya a hannun ƙawayenta da damƙa ta zuwa hannun sahibin angon. Yakan ɗauki 'yan mintuna kaɗan kafin isowar ango zuwa ga sahibar amaryarsa. Bayan ɗan kai kawo da tattaunawar siyan baki na abokan ango da ƙawayen amarya ko 'yan uwanta, daga baya akan bar ango shi kaɗai tare da amaryarsa yayin da zai musu rakiyar godiya da rufe kofa. An zo wajen fa, domin daga nan ne ainihin daren farkon yake somawa, domin wani tsantsar ɗauki, zumuɗi, farin ciki, murna, annashuwa gami da 'yar fargaba ce ke bibe dukkan ango a wannan lokaci. Kar kai gaggawa, kar kuma ka zumuɗi ya ɗebe ka da yawan da zaka iya kasa yin control ɗin kanka da yin abin da ya fi dacewa da kamata a wannan lokaci. Zaka iya hakan ne ta hanyar tunawa da cewa yanzu mallakin ka ce a gidanka, ɗakin ka take na tsawon lokacin da ba zai iya ƙayyaduwa ba, sai Allah ne kawai ya sani. Sabida haka takawa zumuɗin ka birki, amma tabbas ka tafi da farin cikin ka da annashuwar ka har zuwa tsakiyar garin da ka bar sahiba amaryar ta. Da isar ka, abin da ya fara faru shine kokarin buɗe bakin amaryar taka. Nan fa ba zance ka zo ba, tana da nan farkon ku ne, kuma tunda kun yi zance da yawa kafin yanzu, zaka fi ni sanin ta hanyar da zaka iya buɗe bakin nata a wannan lokaci. Ciyar da ita kazar amarci ya fi ba da nishaɗi a tsakiyar gado, gefen gado ko kusa da gadon. Kar kai gangancin kai ta dining table ko falo don cin kaza, domin zai dan dagula yanayin. Ka tabbatar ta ci yadda ya kamata, sannan ka hada da kora mata yogurt a tsabtataccen kofin da ka tanada. Cin kazar da shin yogurt din cikin raha da nishaɗi kan ɗauki mintuna kaɗan. Daga nan kuma sai abu na biyu, gabatar da godiyarku da addu'ar samu alkhairi a aurenku ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar ɗauro alwalarku a tare da jawo muku sallah raka'a biyu cikin nutsuwa da farin ciki. Biyu bayan ɗaura hannuwanka akan gashin kanta da jawo tarin addu'o'i da na tabbata iyaye, malamai ko abokai za su sanar da kai da ake yi a wannan lokacin. Ka tabbatar ka yi addu'a sosai duk da ƙarin wacce za ka iya, domin wannan wani mafari ne babba na babban jigon samar da zuri'a da zamantakewa. Sabida kai na buƙatar addu'a da kyau. Bayan buɗe bakin amarya, gabatar da sallah da addu'a, sai kuma faruwar abu na ukun da shine jigon aure wato jima'i, ko kuma faruwar abin da ke cikin jigon rayuwa wato bacci. Ku ba dukkan hankalinku a nan, domin daga wannan step din ne daren farko ke lalacewa sau da dama, domin bai kamata kai bacci ko jima'i a nan take ba ko kaɗan. Abin da ya fi kamata ku yi a wannan lokacin tattaunawa mai zurfi ta fahimta akan jima'i da tare iyali. Haƙƙinka ne ka sanar da ita kuma fahimtar da ita abubuwa da dama da baku samu dama ko iya tattaunawa ba yayin zancen ku. Mata da yawa da yadda suke ɗaukar jima'i ya banta da dukkan tunaninka, domin wasu kyamarsa suke, wasu tsoronsa suke, wasu kuma zumuɗinsa suke. Ka fi ni sanin amaryarka, sabida haka zaka fi ni sanin abin da ya kamata ka sanar da ita da wayar mata da kai da ya shafi jima'i, tare iyali ko family planning da auratayya. Daga nan kuma za ku buƙaci yin wanka kafin kwanciya baccin ku. Idan zaka iya mata kunya ku yi tare, hakan zai ƙayatar. Idan kuma ta ƙi aminta, kar ka matsa mata, ka ƙyale ta zuwa kwana biyu, kunyar za ta wuce. Bayan canjawa zuwa kayan bacci, tabbas na san za ku haye zuwa gado. Ina roƙonka da dan Allah ka iya yin ka wajen control ɗin jikinka da zuciyarka na kar ka kusance ta, amma zan ƙarfafa gwiwar jawo ta jikinka da manna ta a kirjinka, rungumar ta da kyau, sumbatar ta iya san ranka tare da busa mata kalamai masu daɗi zuwa kunnanta. Ka tabbatar ka kwantar da zuciyar da ka kuma daidaita ɗumin jikinta da naka ta hanyar da bacci zai kwashe ku lokaci guda, domin samun damar farkawa aka shigar ranar daren farkon ku a tare.
A yanzu kuma ga amsar tambayar da kuke ta jira, ta me yasa yin jima'i a daren farko bai dace ba? Amsa na ɗaya, daren farko dare ne da a ranarsa da ranakun bayan sa kai da amarya kun sha zirga-zirga da rashin hutu mai yawa na hayaniyar bikin ku. Dukkan ku ba a cikin cikakkiyar nutsuwar ku kuke ba saboda gajiya. Murna ce kawai take dan boye gajiyar taku. Na biyu, amaryarka an mata haɗin mata da yawa daga gida wanda suke kan aiki mai ƙarfi na rashin kammaluwa har zuwa daren farko. Na uku, amaryarka idan budurwa ce tabbas tana cike da tsoro da fargaba na rashin sanin yadda jima'i zai kasance a farkon yi. Na hudu, kun cika za da dab da kwanciya baccin ku. Wayannan dalilai hudun su suka sa idan kai jima'i a daren farko ba zai daɗi ko ba da ma'ana yadda ya kamata ba. Domin gajiyar ku da rashin hutun da baku samu ba zai bari ku ji daɗin juna yadda ya kamata ba. Sannan haɗin matsin matan da yake ɗanyi a jikin amaryarka zai iya sa wayin jima'in farko a daren farko ya mata zafi sosai. Kuma idan jima'in farko yau mace zafi, sauran jima'i a rayuwarta ma zai wahala ba zai na mata zafi ba. Sannan tsoron da amaryarka take ji a daren farko ba zai ba ta damar sakar maka jiki yadda ya kamata ba yayin jima'i ko da kuwa taso, wanda hakan zai tauye ka. Na ƙarshe, kaza da gwadin da kuka zama na al'adar Bahaushe a daren farko bai gama narkewa a jikin ku ba tukun zuwa lokacin baccin ku. Sannan ko ba shine abin da ya kamata ku ci ba idan har za ku yi jima'i a daren farkon ku. Saboda wayannan dalilai hudu, da za ka hakura da jima'i a daren farko ka bar shi zuwa dare na biyu ko na uku zai fi matukar kyau. Sannan kuma za ka samu solution din matsalolin nan guda hudu kamar haka. Na farko, hutun da kuka yi a daren farko zai dauki muku gajiya. Zuwa dare na biyu za ku zama cikin yanayin hutun jiki mai kyau da zai sa jima'i ya fi kayatarwa. Na biyu, haɗin matan da aka yi wa amaryarka zuwa dare na biyu ya tsirga a jikinta sosai, wanda hakan zai sa jima'i ba zai mata zafi ba sai dai ma ƙarin daɗi ga junanku. Na uku, baccin da za ku yi tare a daren farko zai tasiri sosai wajen rage mata tsoron azzakari da na jima'in farko. Sannan za ka san ɗumin jikinta ita ma za ta san naka, wanda hakan zai ci da mata fargaba ko jin bakon yanayi yayin jima'i. Na ƙarshe, a rana ta biyu za ku iya samun damar cin abin da ya fi dacewa a ci kafin yin jima'i, tunda dai al'adar cin kaza dole ce kawai a daren farko, kamar cin kayan marmari da ganyaye. Sannan duk sanda za ka yi jima'i ka tabbata da ka fara yin abubuwa 5 ɗin nan kafin ka yi. Idan ba haka ba kuma za ka jawo abubuwa marasa kyau da yawa. Kalli bidiyon yanzu don sanin su. Mun yi bayanin abubuwa 5 ɗin da ya fi kamata kai kafin fara jima'i a cikin bidiyon. Ko kuma wayannan bidiyoyin idan ka riga ka kalle shi. A ƙarshe, idan daren farkon ka bai zo ba kawo yanzu, muna addu'ar Allah ya kawo cikin kankanin lokaci tare da tarin alkhairi da albarka da kuma fatan abubuwan da ka ji za su amfane ka. Bisalam.